taimaka mishi ka kai shi asibiti. 'Yan uwa, ƙasa ce wacce muke cikinta, wacce saboda tsabar halin da ake ciki na rashin tsaro za a iya zuwa a je cibiyar horar da masu ba da tsaro a ƙasa, a je a kashe soja, a sace soja. Ba an yi NDA ba? An yi ko ba a yi ba? To amma a wannan lokaci shugabanninmu suna da lokacin da za su je su ɓata, suna sharholiya, suna biki, saboda ba tsaron ba ne a gabansu. Ƙasa ce wacce za a je a ciwo bashi, saboda wai ba za a iya, wai ƙasar ta talauce. Amma shugabanni suna da lokacin da za su je a dinga almubazzaranci, ana raba wa mutane iPhone a ƙasar kyauta, kuma da kuɗin gwamnati aka yi. Ba wanda zai ce maka ba da kuɗin gwamnati ba ne. Duk wanda ya ce maka ba da kuɗin gwamnati ba ne, ka tambaye shi, da an yi irin wannan da ake waje da gwamnatin, ana iya irin wannan? Ko in an fita daga fadar gwamnati za a iya yin wannan? Ba wannan ba ne ma abin haushi. Ni babban abin haushin nawa shi da abin da ya fi bani haushi a cikin harkar ita ce, a ƙasar nan aka ɗaga mana waya aka ce Najeriya ta ƙera waya tata. An yi haka ko ba a yi ba? Ban ji ba. An yi ko? Idan shugabanninmu za su raba kyautar waya a ƙasar da suka ce kar mu ci shinkafar waje sai ta gida, don me ba za su raba kyautar wayar gidan nan da suka kera ba? Ko patriotism ɗin a jikin talaka kaɗai yake? Ina patriotism a nan? Amma ba su ne abin tausayi ba. Kaga abin tausayi? Makocina mai tallan katin naira 100 shi ne abin tausayi. Ai wannan investment ɗin da kuka yi ne na naira 100 shi ne aka samu ribar shi, yanzu ake raba iPhone da shi, latest iPhone. Investment ɗinku